Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da zamu ci gaba da karanta muku littafin SUNE SANADI wanda Zuwaira Ismail ta rubuta, ni kuma Halimatu Al-Amin Muhammad nake karanta muku. Ku kasance tare da mu a koda yaushe. A baya mun tsaya inda Aslam yake ta mutuncin yake ta haddin baby, yanzu kuma zamu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. Haka ya fara ƙoƙarin riƙe ta amma ta kare. A haka ya zauna kan tiles har lokacin sallar asuba. Wanka yayi ya fita sai da ya leƙa ɗakin ta, still barci take sai fama ajiyan zuciya take. Masallaci ya wuce duk da yana tunanin ibadansa ba za ta karɓu ba. Bayan ya dawo daga masallaci ɗakin ta ya ƙara leƙawa amma still tana bacci. Ɗakin shi ya koma ya kwanta, within 5 minutes bacci yayi gaba da shi. Mom ce zaune kan gado around 7:30 tana shafa wani haɗin gyaran jiki a fuskar ta, shi kuma dad na kwance da gani a ɗakin ya kwana. Bayan kamar 10 minutes da shafa abin ta shiga bathroom ta yi wanka. Bayan ta fito ta kalli dad da ke kwance amma ba bacci yake ba. Darling baby bata shigo ba? Ta tambaye shi at the same time tana shafe-shafe a jikinta. Bata shigo ba tukunna. Yau za ta makaranta kenan, this is to 8. Maybe nauyin bacci yayi ta yi yau. Shiru suka yi. Mom ta shiga ta ci gaba da shafe-shafen ta. Bayan ta gama ta shirya agogo ta kalla karfe 8:10. Ayya, yau baby lafiya? Look at the time, kamar jiya na ganta tana karatun text. Go and check on her. Dad ya ce mata. Miƙewa ta yi ta je side ɗinsu, ba ta yi knocking ba ta shiga ɗakin. Still baby na kwance tana baccin wahala. Da yake ta bawa ƙofa baya, Mom kallon bayanta ta yi duk da akwai blanket a jikinta bai hana ta ganin naked skin ɗinta ba, sai kuma gashin kanta da ke hargitse. Baby wani irin bacci ne ba kaya kuma duk kin hargitse gashin kanki, ta ce lokacin da take zagayawa don tada baby. Dukawa ta yi za ta ɗan bige ƙafafunta sai ta hangi tire night going up da fan ɗinta. Da sauri ta ɗaga kai ta kalle ta, gani ta yi kamar ba baby ba. Idonta ya kumbure, likewise bakinta. Da gudu ta bar ɗakin tana ihu, side ɗinsu ta nufa. Daddy da ke kwance tashi da gudu ya yi wurinta, yake jin ihun mommy. Karo suka yi da mom, nan take ta faɗi ƙasa. What is the problem? Ya tambaye ta, amma sai kuka take ta kasa magana. Me kike kuka? Kin ki magana. Alhaji an kashe min baby, cause ita a tunaninta gawa ce ta gani don yadda kamanninta ya canza. What are you saying? Dad ya sake tambayanta. With tension a voice shi. Tana kukan ban tausayi tana nuna masa ɗakin. Hannunta Dad ya rike suka tafi ɗakin. Mom sai ja take da baya don tsoro. Suna shiga ta ƙara fasa wani firgitaccen ihu wanda ya sa baby farkawa. A hankali dukkansu tsayawa suka yi suna kallon ta. Juyawa ta yi tare da buɗe idonta da ƙyar. Dad ganin fuskanta ya razana, ita kuma mommy ihu ta ƙara yi. Mommy dukkansu da gudu suka ƙarasa wurinta. Baby sai kuka take amma muryarta ba ta fita. What happened to you? Dad ya tambaye ta. Ita kuma mom ta ƙara kallon kayan baccinta. Daga kayan baccin ta yi tana zaro ido, cause ba su yi tunanin rafin ɗinta aka yi ba. What happened to you? Mom ta tambaye ta. Hankalinta tashe, still shiru ta yi tana kuka. Wa ya yi miki haka? Dad ya daka mata wata irin muguwar tsawa. Ba za ki faɗa min ba? Jikinta da rawa ta buɗe bakinta za ta yi magana amma muryarta baya fitowa. Mom kuka take sosai kamar za ta mutu. Hannu ta kai ta yaye bargon. Wani irin razanannen ihu ta yi da ta ga jinin gaban baby. At the same time ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya. Hankalin Daddy muguwar tashi ya yi. Da gudu ya nufi wajen ta. Girgiza ta yi dinga yi amma no response. Da gudu ya tashi ya yi waje. Juye-juye
ya tsaya yi kamar ya shiga ɗakin Aslam, sai kuma ya yi downstairs da gudu. Karo suka ci da Baba Asma'u da ke mofin. Kallon shi ta yi. Alhaji lafiya? Bas ki ɗauko ruwan ki kawo min ɗakin baby. Da sauri ta aje mofa ta yi cikin kicin tana tunanin Allah ya sa lafiya, don da ganin dad ka san babu lafiya. Sama dad ya koma da gudu yana ɗakin baby. Still kwance take bata farfaɗo ba. Baby ƙoƙarin saukowa take amma ba ta iyawa, sai kuka take tana kiran mommy. Ci gaba da shekar ɗinta dad yayi yana kiran sunanta, sai ga Baba Asma'u ta shigo da bokitin ruwa. Subhanallahi ta ce lokacin da ta ga abin da ke faruwa cikin ɗakin. Da sauri suka fara yayyafa mata ruwa. Few seconds later ta farfaɗo tare da ajiyar zuciya. Kallon su ta yi tare da ƙurawa baby ido. Ta gaya muku wanda ya yi mata fyaɗe? Wai ina Aslam yake ne? Ta yi magana kamar wata insan fason. Salati Baba Asma'u ta kama yi da ta ji fyaɗe. Ko ba komai ta san Aslam ne. Matsawa dad ya yi kusa da baby. Ba za ki gaya min wanda ya yi maki haka ba, sai na taka ki. Jikinta ƙara rawa yake. Dadi ya muryanta baya fitowa, hakan ya sa dad ya matsa da kunnensa. Saitin bakinta, I'm listening. Dadi yaya Aslam ne. Hannu dad ya ɗora bisa kansa yana furza da wani irin iska. Ita kuma mom tana jin ta ambata Aslam, nan take ta suma. Baba Asma'u ta yi kanta tana yayyafa mata ruwa. Dad bai kalle ta ba, ya yi waje. Ɗakin Aslam ya nufa. Gogon sai sharar bacci yake, abunka da wanda bai yi bacci da daddare ba. Cikin bacci ya ji an shaƙo shi wani irin mahaukacin mari dadi ya yi mashi. A razane ya miƙe zaune. Ƙara masa marin ya yi. Ya san abin da ya yi, hakan ya sa ya dafa wuraren da dad ya mare shi. Yana kuka. Da ka gan shi ka san ya yi nadama kan abin da ya yi. Dadi ka yi haƙuri. Bai ankara ba dad ya ƙara kai masa naushi daidai kan hancinsa. Nan take jini ya fara fitowa daga hancinsa. Ƙara shaƙumo shi dad ya yi tare da haɗa shi da bango. Don ka ce in yi maka aure naki shine ka nuna min ka isa aure ko? Hullar da shi ya yi tare da ƙwallo da shi. Lilin Aslam ya yi tare da haɗa hannayen shi wuri ɗaya. Ku yafe min. Ba da gangan na yi hakan ba. Ku gaya wa baby ta yafe mani, ko da kashe ni za ka yi. Bai ƙarasa magana ba. Dad ya yi kanshi gadan-gadan yana cewa ai kam kashe kaɗin zan yi. Ban taɓa zina ba, kuma ba zan haifi mazinaci ba. Ture shi ya yi tare da taka mishi ciki. Nan take Aslam ya fara shure-shure. Jini yana fita ta bakinsa. Bayan mom ta farfaɗo ta tambayi Baba Asma'u ina dad yake, sai ta ce mata ya fita. Da gudu ta fita ta yi ɗakin Aslam. Tana zuwa ta ga dad sai ƙwallo yake da shi, ko numfashi baya yi, ga jini ta hanci ta baki. Da ƙarfi ta fizge dadi ta yi kan Aslam tana taɓa shi. Ji ta yi baya numfashi. Wani irin ƙara ta yi. Ka kashe min ɗana. Da gudu ta je ta shaƙe dad. Ka kashe ni yanda ka kashe min ɗana. Ai kai ne sanadin abin da ya faru. Yau sai ka kashe ni. Ƙoƙarin ƙwace kanshi yake amma ya kasa, don mom ƙara shaƙe shi ta yi. Gam, yau ni ma ka kashe ni kawai in huta. ‘Yata ka yi sanadiyar lalata mata rayuwar, sannan ka kashe min ɗa. Kamar mahaukaciya haka mommy ta koma mashi, sai ƙara tura kanta take cikin ƙirjinsa. Wai dole sai ya kashe ta. Baba Asma'u ce ta shigo. Subhanallahi, har jami'a haka. Baba ki ce mashi ya kashe ni kawai yanda ya kashe min ɗa. Sai lokacin Baba Asma'u ta lura da Aslam da ke kwance jini fata-fata. Fuskarsa ta yi. Salati ta yi. Hajiya yi sauri ki kirawo doctor ki katse shi maza. Ki sake shi maza. Cikin sauri ta ingiza dad ta yi hanyar waje. Baba Asma'u ta kalli dadi da ya ƙurawa Aslam ido. Haba Alhaji, wannan hukuncin bai yi ba. 'Ya'yan zamanin nan sai da addu'a, kuma ina iya rantsuwa cewa wannan abun ba halin shi bane, sharrin shaiɗan ne. Don Allah a dinga kai zuciya nesa. Dadi bai ce komai ba illa kallon Aslam da ko numfashi baya yi. Dad zufa kawai yake duk da sanyin AC da ke ɗakin. Mommy tana isa ɗakin ta still bata daina kuka ba. Ta ɗauki wayanta ta kira doctor ta shaida masa akwai emergency a gida ya zo yanzu. Tana kama wayan ta yi waje still da gudu. Dad ya goge zufan da ke fuskarsa. Kallon Aslam yake still shi ma waje ya yi, don a ganin shi mom bata yi saurin dawowa ba.
karo suka yi da Mimi. Ture shi ta yi sannan ta shiga ciki. Dad ɗakinsu ya koma ya ƙara kiran doctor kan ya zo da wuri kuma ya ce masa ya sa a kawo ambulance. Zamba ya yi bai koma ɗakin Aslam ba. Da na sani kawai yake, da na sani na bar shi a yi aurensa. Ya Allah help me out. Baby da ke zaune kan gadon tana kuka ta hangi Mommy ta wuce da gudu tana kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Kasancewar kofar ɗakin ta buɗe yake, bayan few minutes ta ƙara gani ta sake wucewa da gudu. Nan fa ta san cewa da akwai matsala. Ƙoƙari ta yi ta sauka daga kan gadon tana dafa bango. Ta ɗauko wani zani tare da hijab daga cikin wardrobe ɗinta. Ɗaura zanin ta yi tare da sanya ɗan hijabin da ƙyar ta fara takawa tana bubbuɗe ƙafafuwa kamar wacce aka tokarewa gaba da itace. Kasancewar gaban ta yayi muguwar kumburi ga ciwon joint da na kai. Tana dab da fita ta ga Dad shi ma ya wuce. Da sauri a hankali ta dinga dafawa da bango har ta kai ɗakin shi. Mom ta gani durƙushe gaban Aslam da sauri ta ƙarasa wurin su. Gani ta fuskar shi duk jini ga kumburin da yayi, duk da a duniyan nan bata da wanda ta tsana irin shi, sai ta ji ya bata tausayi. Allah sarki zuciyar mace. Durƙusawa ta yi tana fara wani sabon kukan. Mommy what happened to yaya? Shiru Mommy ta yi still tana kuka. Mommy idan abin da yayi min ne wallahi na yafe mishi, ki ce mashi ya tashi don Allah, kin ji Mommy please ki ce mashi ya tashi. Dukkan su kuka suke har da Baba Asma'u. Mommy riko baby ta yi ta rungume ta, ɗagowa ta yi ta kalle ta. Baby jikinki da zafi sanni yanzu doctor zai zo. Kiɗa mata kai kawai ta yi tare da ɗora kanta kan kafaɗan Mommy. Bayan kamar 35 minutes doctor ya zo tare da 'yan ambulance. Sai a lokacin Dad ya ƙara shigowa ɗakin. Mamaki ƙararrar fuskan doctor. What happened? Mom ta so ta yi magana amma sai Dad ya riga ta. Ɓarayi ne suka shigo min gida suka yi mashi haka sannan suka yi wa baby fyaɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor ya dinga maimaitawa lokacin da yayi kan Aslam yana bashi taimakon gaggawa. Rita Sa'in ya fara dubawa, girgiza kanshi ya fara yi. Da jikin shi sanyi yayi. Ita kuma Mom tuni ta yo waje da ido. Doctor ya rasu ko? Tana kuka. Doctor bai ce komai ba, yasa aka kai shi motar ambulance. Magunguna ya rubuta wa baby amma Mom ta ƙi, ta ce wai dole ya yi mata stitching. Hajiya wurin yayi tsami ready in aka ce za a yi mata stitching za ta sha wahala sosai. Naji amma ka yi mata stitching if you say so. Daga nan yasa aka fita da Aslam hospital. Kiran wani babban doctor ya ce mashi ga ɗan Alhaji Ayuba na za a shigo da shi. Daga nan aka wuce da shi. Doctor ya rubuta abubuwan da za a buƙata wurin aikin. An sa Mom ta yi ta bawa Baba Asma'u takardar tare da kuɗi. Ta ce ta kai ma mai gadi ya sayo kayan. Bayan ta dawo ta ce mata ta je ta sallami dukkan masu aikin gidan gobe su dawo. Baby tana kwance kan gadon ta. Kasancewar Mommy ta sa Baba Asma'u ta maida ta ɗakin ta kafin isowar doctor. Buɗe ƙofar aka yi. Mom ta shigo riƙe da milk a hannunta. Ta tada baby zaune ta yi honey ki ɗan sha kafin doctor ya yi maki aiki. Fara girgiza kai ta yi. Mommy bana son injection please. Tana magana da ƙyar. Yi haƙuri baby, all this will be over soon. Aishi ki sha, ta ce tana miƙa mata kofin. Ƙara girgiza kanta ta yi. Ba zan iya sha ba, jikina babu daɗi. To bari in baki da kaina. Haka Mom ta dinga bata kakkauran tea tana sha. A cikin ran Mom tana tunanin tunda aka haife ta bata taɓa tsintar kanta cikin irin wannan baƙin ciki ba. Ko ranar haihuwar Aslam bata ji irin wannan azaban da take ji a cikin zuciyarta ba, don ji take kamar ta cire heart ɗinta ta yada shi. Haka ta lallaɓa baby har ta sha da yawa. Bayan mai gadin ya dawo da kayan aikin, doctor ya shigo ɗakin. Tana ganin shi ta fara wani kukan tana riƙe Mommy don Allah ki ce mashi na ji sauƙi kar ya yi mana allura. Kukanta mai ban tausayi. Doctor Allah ya isa. Doctor Allah ya isa ya shiga jerawa ɓarayin. Da ƙyar ya yarda aka yi mata alluran bacci. Within few minutes bacci ya yi gaba da ita. Cire zanin doctor ya yi ya buɗe ƙafafunta. Riƙe kai Mom ta yi da ta ga irin ɓarnan da ɗanta ya yi wa baby.
Dakta shi kanshi mamaki yayi, amma mutane babu imani, wannan 'yar yarinya aka ci ma mutunci haka, amma Allah ya toni asirin wannan azzalumin. Mom kuka kawai take, idanuwanta duk sun kumbura. Spirit yasa ya fara goge wurin. Cikin bacci ta fara kula, tana girgiza kanta tana momi zai kashe ni. Sai momi ta matsa kusa da ita ta rike mata hannu. Barcinta ta ci gaba da yi. Bayan an gama goge mata, alluran kashe zafi yayi mata a gurin, sannan yayi mata stitching din. Bayan ya gama ya rubuta mata magunguna, ya kuma gaya musu su dinga su gasa ta sosai. Sallama yayi musu ya ce musu duk yanda aka yi da Aslam zai sanar da su, tunda cikin su babu wanda ya je asibitin tukunna. Ruwan zafi mom ta shiga bathroom ta haɗa mata, still bata tashi ba, amma haka mom ta cicciɓe ta kai ta cikin banɗakin ta soma mata cikin nan take ta farka tare da yin ihu, duk da muryarta baya fita. Tashi ta so ta yi, amma mom ta hana ta tare da danna ta cikin bathroom ɗin tana rarrashin ta. Kuka sosai baby take, haka ita ma momi. Bayan ta yi mata wanka ta sa baba Asma'u ta gyara gadon. Ɗauko ta momi ta yi ta kwantar da ita akan gado tare da lulluɓe ta da bargo. Cikin ƙanƙanin lokaci bacci yayi gaba da ita. Dad yana ɗaki sai Safa da Marwa yake. Ya kira hospital ya kai sau 5 yana tambayan ko Aslam ya tashi, amma sai a ce masa doctor da ke tare da shi bai fito ba, amma don zuciya irin tashi bai bar shi ya je asibitin ba. Bayan kamar minute 20 aka kira shi aka sanar da shi cewa Aslam ya farka kuma ba shi da internal injury. Daɗi ya ji sosai, amma still bai yi niyyar zuwa hospital ɗin ba. Mom na ganin baby ta yi bacci ta kalli baba Asma'u. Baba ki kula min da baby kuma ki taimaka ki fefe soup da ɗan yawa saboda baby ta ci, kuma a kai wa Aslam in Allah ya sa ya farka. To Hajiya za ki je ki ɗan kwanta ko? A'a ni yau ina naga kwanciya tunda ‘ya'yana duka ba su da lafiya. Hospital za ni in gano halin da Aslam ke ciki. Amma Hajiya me zai hana ki ɗan kwanta ki huta tunda Aslam yana can ana kula da shi, kuma duk wanda ya ganki yanzu ya san ba lafiya tunda duk idanuwanki duk sun kumbura. Ai babu ba lafiyan ke da akwai batun da tunda ɗana ya yi wa ƙanwarsa fyaɗe, sannan mijina ya buge min ɗa, ko ya mutu ko Allah ya sa ya tashi ban sani ba, ta faɗa tana kuka. Kukan nan ya isa haka nan, ki ɗan kwanta kada wani ciwon ya biyo baya. Girgiza kai momi ta yi. Ko na kwanta baccin ba zai zo ba, so it is better I go to the hospital. Ki dawo lafiya. Fita momi ta yi. Ɗakin su ta tafi. Dad na zaune ya haɗa kai da gwiwa, amma ko kallo bai ishe ta ba. Ta wuce cikin wardrobe ta ɗauki hijab da makullin motanta. Ina za ki kuma? Daddy ya tambaye ta. Hospital, ta amsa masa a taƙaice ba tare da ta kalli inda yake ba. Please don't drive by yourself, ki sa driver ya kai ki. Bata amsa masa ba, ta fice daga ɗakin. Tana isa hospital, doctor ya nuna mata ɗakin da Aslam ke kwance. Buɗewa ta yi ta shiga tare da rufe ƙofar. Kwance yake, idanuwansa rufe, amma hawaye ne ke fitowa daga idon shi. Suna shiga cikin kunnensa. Momi ƙarasawa ce kusa da gadon shi tana hawaye. Sweetheart, what did you do such a shameful act? Buɗe idon shi yayi a hankali ya ɗora su kan momi. Gani yayi ears ɗinta sun kumbura sun yi ja. Mom na sa ki kuka ko? Please find a place in your heart to forgive me. I'm so sorry. Ba da son raina na sa ko kuka da baƙin ciki ba. Please forgive. Kuka ne ya ci ƙarfinsa yana yi. Momi tana yi. Ƙarfin hali yayi sana ya ce momi ina baby? Cikin kuka momi ta ce tana gida. Ka cuci yarinyar nan. I'm sorry mom, ku nema mani yafiyarta please. Haka suka ci gaba da kukan su. Mom na kukan baƙin ciki, shi kuma Aslam na kukan nadama. 2 hours momi ta yi hospital, sannan ta koma gida. Tana komawa ta sa aka kai wa Aslam abinci a hospital. Around 4 PM baby ta tashi tana kuka. Mom da ke kwance kusa da ita ta miƙe zaune. Menene? Mom ta tambaye ta. Momi fitsari zan yi, mu je in kai ki. Da sauri ta girgiza kanta. Momi ba zan iya ba, zafi zai yi min. Mu je in kai ki, ba za ki ji zafi ba. Ai mom ba zan iya tafiya ba. To bari in ɗauke ki, ta ce lokacin da take miƙewa. Ɗaukanta ta yi ta kai ta bathroom.
Ruwan ɗumi ta zuba cikin bathtub ta ɗauke ta saka ciki ta yi fitsarin a ciki, rufe idonta ta yi gam sannan ta fara fitsarin. Tana gamawa Momi ta zubar da ruwan ta sake mata wani ruwan wanka ta yi mata sannan ta sa ta yi alwala kasancewar ta sa ta yi wankan tsarki. Bedroom suka dawo ta ɗaura mata zaninta tare da hijabinta daga zaune ta yi sallah har da wanda ake binta. Bayan ta idar aka kawo mata abinci ta ɗan ci kaɗan sannan ta koma ta kwanta. Da dare ranar ɗakin mom ta kwana. Washegarin ranar aka haɗa breakfast. Bayan Aslam mom ta ba wa mai gadi tare da breakfast ya kai masa. Call suka yi da mom ta tambaye shi jikin shi kuma ya tambayi jikin baby. Mamakin rashin kunyar mom take yi, baby kam har yanzu ba ta iya tafiya. Kwanan Aslam 3 hospital aka sallame shi. Mom ta aiki direba ya ɗauko shi. Yana shiga cikin falon gabansa na faɗuwa don ya san cewa har yanzu da akwai matsala cause tun da aka kwantar da shi dad bai je hospital ba sannan bai kira shi ba. Yana shiga falo bai ga kowa ba. Daɗi ya ɗan ji, da sauri ya haye sama. Baby ta ɗan fara takawa sai dai tafiyan kamar na yaron da ke koyon tafiya. Daidai ƙofar ɗakin ta ya zo wucewa. Kallon ɗakin ya yi, kasancewan ƙofar ɗakin a buɗe take. Gani ya yi babu Asma'u na sallah, ita kuma baby tana ɗaure da towel tana tafiya da ƙyar, da alamar wanka za ta yi. Ji ta yi a jikinta kamar ana kallon ta. Juyowar da za ta yi suka yi 4 years. Nan take jikinta ya fara kirma. Shi kuma da sauri ya wuce ɗakin shi yana mai nadaman abin da ya yi. Wata zuciyar kuma tana ce mashi at least you have a future. Tausayi wanka yayi, yana cikin shiryawa wayan shi ya fara ringin. Yana dubawa ya ga darling dad. Gaban shi faduwa yayi, da ƙyar ya ida shiryawa. Yana kamawa yayi side din dad. A cikin falo ya tadda shi zaune ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya. Mom na zaune kusa da shi. Duk ta rame nan take, idon shi ciko da ƙwalla. Dad fuskan shi ɗaure, babu alaman wasa tattare da shi. Kan kafet ya zauna tare da sunkuyar da kansa. Dad gyaran murya yayi before saying kai ni za ka yi wa rashin mutunci don ka ce in yi maka aure na ce a'a shine ka tozarta ni. By Rafian wa sister ko? Kana jin muryar dad ka san yana cikin tsananin ɓacin rai. Dad I'm so tsaida shi yayi ta hanyar ɗaga mashi hannu sannan ya ci gaba da cewa so I have decided za ka koma ɗaya daga cikin gidaje na sharaɗa sannan ka gaya ma yarinyar da za ka aura su shirya za mu zo next week neman aure. Ji yayi yana ganin wani duhu don shi tun da yake ba shi da budurwa, sannan shi gani yayi ko ƙanwarsa duk ya aura ya san ba za a yi zaman daɗi ba cause baya son ta, kuma ya san ita ma ba ta son shi yanzu ma baya son aure. Daman sexual desire baby ne ya al'addabe shi kuma yanzu muryar dad ne ya katse mashi tunani. Kai dan ubanka ba da kai nake magana ba. Ya daga mashi tsawa. Dad bana son auren yarinyar da zan aura ta yi aure. Bana son auren yarinyar da zan aura ta yi aure. Da ban turo magabata na da wuri ba. Yayi musu ƙarya yana sunkuyar da kai alaman ba shi da gaskiya. Dad kallon mom ta yi sannan back to Aslam. Maganar banza kawai, ƙarya kake, da ganinka an ga maƙaryaci. To ka sani daga yau kar ka ƙara shigo min gida sai ka sami matan aure. Nan take mom ta fara kuka tare da miƙewa don ta san cewa ko ta yi magana ba zai fasa abin da ya niyya ba. Cikin bedroom ta shige, shi kuma ta yi kanshi ƙasa yana hawaye. Wata zuciyar na ce mashi beta. Dad ya ci gaba da cewa kuma in ka ga dama ka je ka yi ta bin matan banza, rayuwarka ce, kuma in har ka ƙara yin abin da zai tarnishin ɗin image ina ban yafe maka ba. Shiru ya ɗan yi before adding ga makullan gidan. Dad ya wulla mashi key sannan ya ci gaba da cewa and make sure you leave this house in the next 30 minutes. Carry your belongings with you. Yana kaiwa nan ya tashi ya bar wajen. Dad na fita shi ma ya tashi ya yi ɗakin Momi. Zaune take tana kuka. Ƙarasawa ya yi ya durƙusa gabanta tare da ɗora kanshi a kan ƙafanta. Yana kuka. Tana shafa kanshi. Sweetheart please kar ka bari in ji
Kar ka bari in ji kana misbehaving, ka ji ko? Da sauri ya girgiza mata kai. Yes mom, ta ci gaba da cewa na san with time dad ɗinka zai sauko, so be a good boy, okay? Yes mom. Miƙewa mom ta yi ta nufi cikin wardrobe ɗinta, ɗaya daga cikin ATM ɗinta ta ɗauko ta miƙa mashi. Sweetheart gashi, I have at least 8 million cikin wannan account ɗin, so take it in case zaka buƙaci wani abu. Girgiza kan shi yayi before saying ki bar shi, nima ina da 2.4 plus a account ɗina, sannan zan yi amfani da shi for the time being. Shiru mom ta yi tana kallon yadda ɗanta ya rame. Sweetheart, promise me one thing, anything for my mommy. Ɗan share hawayen fuskarta ta yi. That you'll be an obedient child, ko da ba ma kusa da kai. Shi ma goge hawayen shi yayi. Mom, I have always been an obedient child. Abin da ya faru ma sharrin shaiɗan ne. Good, and also promise me that you will eat your meal on time. Please, ban da wasa da abinci don na san halinka. I promise, cross my heart. Miƙewa yayi bayan ya tabbatar da mommy ta bar kuka. Bari in je in yi parking minute 30 dad ya bani. Rungume shi mommy ta yi tana ƙara ba shi advice. Har ya kai bakin kofa ya jiyo. Mom, I'm so sorry for making you cry. Ficewa yayi yana zuwa ɗakin shi ya ɗauki traveling bag ɗin shi. Packing important items ya ɗauki traveling bag da hannu ɗaya, sannan ya riƙe car keys tare da spike ɗin shi da second hand ɗin shi. Waje yayi ya fara tafiya har ya wuce ƙofar ɗakin ta. Ya tsaya, juyowa yayi a hankali, ya taka zuwa ƙofar ɗakin ta. A hankali ya buɗe ƙofa. Fo'ai suka yi da Baba Asma'u da ke zaune still compraying ma tana azkar. Shigo mana saurayi na, baby da ke kwance. Ta buɗe ido da sauri, a sanyaye ya shiga ɗakin yana kallon baby. Wani irin kallon tsoro da tsana ya gani a idonta. A'a saurayi na, ina zaka da jaka? Baba Asma'u ta tambaye shi, amma ko kallon ta bai yi ba, cause yana jin kunyar haɗa ido da ita. Takawa yayi ya je kusa da gadon baby. Gani yayi ta ja da baya tana shirin kuka. Baba ki ce mashi ya fita don Allah, ta ce. Hawaye na gangarowa kumatunta. Ji yayi jikin shi yayi sanyi. Baby, please find a place in your heart to forgive me, please. Ni dai baba, gaya mashi ya fita. Kuka ta fara yi sosai. Kaji saurayi bai tsaya ya ji abin da Baba Asma'u za ta ce ba, ya fice daga ɗakin. Daidai motar shi ya tsaya tare da jefar da jakar bayan seat. Shiga yayi ya zauna, sannan ya kafa spike ya fuskanci akan fuskar sa. Kana ganin shi kaga first class big boy. Wayin shi ya ɗauka ya kira Sadiq ya ce mashi ya same shi sharaɗa phase 2 wajen estate ɗin dad. To akwai Sadiq? To kawai Sadiq ya ce cause ya san wurin. Yana zuwa aka buɗe mashi gate, sai murna masu gadi suke, amma ko kallon su bai yi ba. Yana parking ya ɗauki bag ɗin shi cike keys ɗin ya kalla number 9 ya ga an rubuta kasancewan gidaje 24 ne direct inda aka rubuta number 19. Ya nufa riƙe da jakarsa. Buɗewa yayi ya shiga, to his surprise sai ya ga falon well arranged kamar sabon furnitures electronic ne aka sanya. Direct bedroom ya shiga ya kwanta. Duk abin duniya ya dame shi. Bayan kamar 30 minutes da shigowarsa, Sadiq ya shigo. Kai irin wannan gyara haka, ko dai amarya za a kawo maka? Sadiq ya tambaye shi yana kallon falon. Hararar shi Aslam ya yi tare da taɓa bakinsa. Ni zan zauna irin wannan gidan da matata, back swimming pool, bar jacuzzi. Allah ya sauwaƙe. Dariya suka yi inda zaka dinga suburbuɗar ɗiyar mutane ko? Ashe ka gane zancen. Haka suka yi ta hirarsu kamar baya da damuwa. Sun yi kusan 3 hours zaune. Aslam ya miƙe ya shiga bedroom ya fara cire kayan jikinsa. Sadiq ya shigo. Kallon jikin Aslam yayi. Aslam, me ya samu jikinka haka? Aslam kallon inda baby ta yage shi yayi. Matsagen dare ne yayi mashi ƙarya. Ayya, irin wannan tsagen haka? Hararsa Aslam yayi. To me kake nufi? Ba komai. Shiru suka yi for a while, sannan Aslam ya ce, ka san dad ya yarda in kawo matar aure? Allah? Sadiq ya ce, sounding so surprised. Wallahi
amma na ji daɗi sai ka je gurin Nafisat ko Allah ya sa ku daidaita kanku. Harara Aslam ya watsa mashi. Wace ce haka kuma? Ya yi mashi tambayar rainin sense. Tamke fuska Sadiq ya yi. Ban gane ba. Ya muka yi da kai? Kai guy a bar wannan zancen. Yanzu ba na son auren. Surprise ne kwance kan fuskar Sadiq. I don't understand you. I wasn't speaking Swahili da Hausa. Na faɗa I'm no more interested in marriage for now. That is your cup of tea. Then let me be. You should also let me be. Don kada ka ƙara damuna da masturbating issues. Laifina ne da na gaya maka problem ɗina. Rubbish. Dariya Sadiq ya yi. Shi kam Aslam bathroom ya shiga ya bar Sadiq nan zaune. Yau satin Aslam guda a gidan. Kullum sai sun yi waya da momi sau 3-4, amma abun mamaki shine yanda tunanin baby ke hana shi sukuni. School ɗinsu ya je ya yi parking waje yana jiran lokacin tashi, amma da aka tashi bai ga fitowarta ba. Lambar direban ta ya kira yake tambayansa wai bai kai baby school ba ne. Ya tambaye shi sai yake ce mishi ba ta da lafiya so ba ta zuwa school. Shiru ya yi yana tunani. I'm the cause of all this. I really need to see her. Shiru ya yi for a while yana tunanin. Yes, I know what to do. Ya ce yana ɗaukar wayarsa. Ɓangaren baby kam yanzu ta warware kamar ba abin da ya faru. Ta murmure abinta har yanzu babu Asma'u ke taya ta kwana. Suna zaune dining suna cin abinci. Ta kalli momi. Momi, ranar Monday zan koma school. Mom kallon ta yi. Are you sure kina iya zuwa school yanzu? Da sauri baby ta ɗaga mata kai. Yes mommy. To kada ki je ki yi misbehaving a school har a gane abin da ke damin ki. You know it is our family secret. I know mom. Yanzu lafiya lau. To Allah ya kai mu Monday. Amin. Abinci suka ci gaba da ci. Wayan momi ta yi ringin. Ta san Aslam ne cause ringin ɗin shi daban. Sweetheart ya dai? Lau mommy, it is just that I'm hungry. Kallon food warmers da ke cike da abinci mom ta yi sai ta ji duk jikinta ya yi sanyi. Tare da losing of appetite. To sweetheart, ka je restaurant mana. Mom, I'm tired of abincin restaurant. Naki nake son ci. Ko in ba wa direba ya kawo maka? To mommy. Ko in zo in ci in dad baya nan? I promise ba zan daɗe ba. Shiru mommy ta yi for a while. Okay, but please hurry. Dad ɗinka ya je Abuja amma he's coming back today. Love you mom. Love you too. Ta katse wayan. Baby na ji an ce Aslam zai zo gaban ta ya fara faɗuwa. Aslam kam sun gama wayan murmushi yayi daga school ɗinsu baby direct gida yayi. Yana zuwa bakin gate hon bai gadi ya buɗe mashi. Lokacin mom da baby sun gama cin abinci. Baby ta koma upstairs. Daman ba ta son su haɗu da Aslam. Yana zuwa security court na ƙofar ya danna ya shiga. Falo mom ce so na kaman yaro ya faɗa jikinta. Ita ma rungume shi ta. I miss you my sweetheart. Miss you too. Mom rike shi ta yi ta kai shi dining. Shi kuma sai waige yake ko zai gan baby, amma babu alamanta kuma ba shi da courage ɗin da zai tambayi mommy face to face. Haka ya zauna. Mom na zuba mashi abinci ya fara cin abincin amma hankalin shi baya jikin shi. Kawai so yake ya ga baby ko jikin ne ya hana ta zuwa school. Haka ya gama cin abincin yana satan kallon upstairs. Falo ya koma kusa da mommy sai da suka kai kamar 30 minutes suna fira sannan mom ta ce sweetheart ka zo ka tafi da kada dad ɗinka ya dawo ya same ka anan. Jikin shi ne ya yi sanyi cause bai ga wacce ya zo gani ba. Miƙewa yayi. To bari in tafi. Hug ɗin mommy ya yi sannan ya nufi hanyar fita. Daga falon tsayawa ya yi tare da dawowa baya. Mom kallon shi ta yi. Ya aka yi kuma? Mom ta tambaye shi. Daman na mance ban ɗauki laptop charger ta ba shine na tuna zan ɗauka. Then hurry up and carry it. Da sauri ya hau saba ƙofar ɗakin ta ya buɗe ya shiga. Zaune take kan kujerar miro tana ganin shi ta miƙe da sauri. Haba baby wannan miƙewar haka kamar kin ga dodo. Ya ce yana kallon yadda ta murmure kamar ba abin da ya faru. 1 week ba. Bata ce mashi komai ba kuma yanzu ba ni da darajar da zaki gaida ni ko? Da sauri ta ce good afternoon. Yau bata ƙara da yaya ba. Da ka ganta ka san cikin tsoro take don takure take jikin bango. Bai amsa gaisuwan ba. Me yasa baki je school ba? Muryarta na rawa ta ce sai ranar Monday zan je. Ƙura mata ido yayi sosai. Ya jikinki?
Bata bashi amsa ba, hawaye ya fara taruwa idon ta. Juyawa yayi da niyyar fita daga ɗakin sai ya ji ta ce ƙasan makoshinta ɗan iska. Juyawa yayi sai ya ga tayi kicin cikin bathroom da gudu. Wani irin takaici ne da baƙin ciki suka turnuƙe shi. Wai ni baby take kira da ɗan iska? Babyn da ko kallon idona bata iyawa, amma dan ta ga girma na take ce min ɗan iska. Matsawa yayi kusa da bakin bathroom ɗin. Ki san da sani, duk ranar da na kama ki sai kin raina kanki. Mom da ke zaune downstairs ta ji shirin yayi yawa, ta hauro upstairs. Daidai lokacin shi ma ya fito daga ɗakin. Baby idon mom ta waro waje. What am I saying? Wato baka jin magana ko? To wallahi ba za ka ƙara shiga gidan nan ba. Silly boy. Now before the count of 3 ka fita daga gidan nan. I'm so get the hell out of his house this instant. Ta faɗa a fusace. Daman mom tana da haƙuri, amma in ta yi fushi abun ba kyau. Jiki ba ƙwari ya bar wurin waje. Fita ya shiga motan shi, yana shirin fita. Motan Daddy na shigowa, gaban shi ne ya faɗi. Gefe ya koma da motan shi ya buɗe ya fito. Driving Dad tare da convoy ɗin shi suka yi parking ɗin mota. Dad fitowa yayi riƙe da magazine, fuskan shi kaman bai taɓa dariya ba. Aslam ƙarasawa yayi kusa da shi. Dad sannu da what are you doing here? Ko ka sami matan auren ne? Shiru Aslam yayi, bai ce komai ba, kan shi ƙasa. So it has recharged the extent da zan yi maka magana ka ƙetare magana ta ko? I thought I told you not to step your leg into his house. Shiru yayi without saying a word. Dad ya ci gaba da cewa from today any day ka ƙara shigowa gidan nan without my permission ban yafe maka ba. Yana kaiwa nan ya bar wajen. Idon Aslam ya kaɗa yayi ja da bai zo gidan ba, cause he has added salt to the injury. Baby ta kira ni ɗan iska. Mommy ta yi fushi da ni, sannan Dad hawaye ne safafa shatata suka zubo mashi. Mom ɗakin baby ta shiga bayan tafiyan Aslam. Cikin bathroom ta ji kukan baby. Da sauri ta ƙarasa bakin ƙofa. Honey, what happened? Ko wani abu yayi miki? Shiru ta yi, bata ce komai ba. Come out dear. Baby fitowa ta yi ta faɗa jikin mom, duk ta haɗa zufa. Wani abu yayi maki? Girgiza kanta ta yi. Then what is the problem? Mommy, I'm afraid of him. He scares me. Rungume ta mom ta yi sosai, ita ma tana kuka. I'm sorry. Buɗe ƙofa aka yi. Dad ne ya shigo. Kallon mom yayi, then back to baby. What happened? Why is she crying? I'm sorry I broke your order. It will never happen again. You know how it is between mother and her child. Please ka yafe min. Duk jikin Dad yayi sanyi. Fita yayi daga ɗakin without saying a word. Aslam fita yayi daga gidan, promising himself to give them space, ko da haka zai zama sanadiyar mutuwarsa. Life goes on. Tun da yanzu an yi sati 6 da abin da ya faru tsakanin baby da Aslam. Baby har ta mance da wani abu ya taɓa haɗa ta da Aslam, sai in ta sami nightmares take tunawa. Amma shi Aslam kam is a different case, cause shi kullum cikin tunanin baby yake. Da tunanin baby yake kwana yake tashi. A da yana tunanin don yana ganin ta da sexy dressing ke jawo mashi desire, amma yanzu ya gane sam ba haka bane, cause duk da baya ganin ta, hakan bai hana shi feeling ɗinta ba. Gashi har yanzu mom bata daina fushi da shi ba, cause at times sai ya bata kusan 4 missed calls sannan take ɗagawa. Ya koma kamar maraya. Kullum suna tare da Sadiq, ko kuma yana cikin UK yana master program ɗin shi. Har yanzu babu wanda ya san abin da ya faru, sai parent ɗin shi, sai Baba Asma'u. Kwance yake yana kallon ceiling, tunanin yakushin da baby ta yi mishi yake. At the same time ya ɗaga palm ɗin shi yana kallon inda ta cije shi. Ɗan murmushi yayi. Ko na menene? Oho, I really need to see you face today.
ya ce muryarsa kamar na mai jin bacci. Work clock ya kalla ya ga ƙarfe 1:22 na rana. Sauri ya yi miƙe ya fara sanya kaya. Cikin sauri ya kama shiryawa. Designer perfume mai suna Shuve ya fesa Hesu Rikakis ɗin shi ya yi waje. Around 1:54 ya yi fakin a makarantarsu. Baby a ɗayan side ɗin ya yi fakin don kar da a gan shi. Bai fi minti 2 da zuwa ba direban Baby ya iso. Fita ya yi daga motar shi ya je wajen direban. Sai ya ƙwanƙwasa glass ɗin motar. Da sauri ya ɗago ya kalle shi. Ayon Alhaji, kwana biyu, ina ka shige? Murmushi kawai ya yi ya miƙa mashi makullin motar shi ya ce je can cikin motata ka jira ni. Sai ya fito daga cikin mota ya tafi wurin motar Aslam. Shi kuma ya shiga cikin motar ya yi balance. Bayan kamar 3 minutes aka tada su. Baby yana ganin students sun fara fitowa ya fara waige-waige. Ba daɗe ba sai ga Baby ta fito. Sai ya ga ta ƙara kyau, ga alamun girma duk sun ƙara bayyana a jikinta. Tana sauri ta zo ta shige motar ta zauna. Tana zama kuwa ta ji irin ƙamshin turaren shi. Da sauri ta kalli driver seat. Sai ta ga sun yi ido huɗu da shi. Sai ta fara ƙoƙarin buɗe motar, amma abin da bata sani ba har ya yi locking motar. Nan take jikinta ya fara rawa da hawaye kuma a idonta. Sai ta fara cewa please yaya ka yi haƙuri, ba zan ƙara ba, please don't beat me. Ita abin da bata sani ba burge shi ta yi. Kallonta kawai yake kamar yau ya fara ganinta. Ita ko kuka kawai take kamar ranta zai fita. Ƙarfin hali ya yi sannan ya ce ai ni kika ce ma ɗan iska ko? Ita kuma kukanta take ba sassautawa domin ko ta san halin shi. Ya don Allah ka yi haƙuri, ba da kai nake ba. Sai ya ce ashe kin san laifinki ma. Fine and good. Kallonta kawai yake yanda ta rufe ido tana kuka. Ɗan murmushi. To stop crying kafin in yafe maki. Ni ma sai kin yafe min abin da na yi maki ranar. Da sauri ta ce wallahi na yafe maka. Ka tambayi momi ka ji. Wani sanyi ya ji cikin ransa. Are you serious? Ɗaga mishi kai ta yi alaman A. Then clean your face and smile for me. Da sauri ta goge fuskarta da bayan hannunta amma ba ta yi smiling ba. Haba Baby, smile for me mana. Sai ta fara ƙoƙarin murmushi amma sai kuka ya kubce mata. Ni dai ke saki kuka ko? To sorry, clean your face, I'm going. Wadda fuskarta ta yi. Shi kuma ya fara ƙoƙarin fita daga motar. Sai ya tsaya. Kar ki gaya wa momi kin ganni. Okay kawai ta ce. Shi kuma ya fita daga cikin motar. Bayan shi ta bi da harara tare da cewa macuci kawai. Hanki ta ɗauko daga cikin jakarta ta makaranta tana goge fuskarta da shi. Direba ne ya shigo ta bi shi da harara sannan suka wuce. Aslam wani irin daɗi ya ji. Coach ta ce ta yafe mashi rashin hankalin da ya yi mata. Ko da ya je gidan su Sadiq sai da Sadiq ya gane yana cikin annashuwa, amma da ya tambaye shi sai ya ce mashi ina ruwanka. 1 week later. Baby na kwance ɗakinta da safe sai tsoki take. Ta rasa abin da ke yi mata daɗi. Wani irin yunwa take ji kuma ko ƙarfe 8 na safe bai yi ba. Ta san ko ta je kicin ba a gama breakfast ba tunda an san cewa ba ta zuwa school yau kasancewanta Saturday. Sai juye-juye take. Mikewa ta yi da ta ga zaman ba shi da amfani. Room slippers ta sa ta yi downstairs. Daga ita sai sleeping dress ɗinta. Falo suka haɗu da Baba Asma'u tana mopping. Gaisawa suka yi sannan da ita kallonta Baba ta yi. Hajiya ƙarama ina za ki haka da sassafe kuma yau babu makaranta? Wallahi Baba yunwa nake ji. Kicin zani in gani ko an gama abincin karyawa. Ta faɗa tana tafiya. Mamaki ne ya kama ta. Course ta san Baby sai an tilasta ta take cin abinci kafin ta tafi school. Kam weekend ne sai an aika take saukowa. Ƙara kallon Baby da ke tafiya ta yi sai ta ga bayan wuyanta ya yi wani irin haske na ban mamaki. Ƙafanta ta kalla shi ma da same. Baki ta buɗe. Baby na shiga kicin sai ta ga babu komai dan takaici sai lokacin suke fere doya. Fitowa ta yi tana turo baki tare da bubbuga ƙafanta a ƙasa. Hakan ya ƙara bawa Baba Asma'u daman ƙara kallonta. Wani irin sheƙi take kaman wata jaririya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai Baba Asma'u take maimaitawa. Wannan kan sai yayi sanadiyar mutuwan Hajiya. Baby kan bata kalle ta ba balle ta san abin da take cewa. Direct side ɗin mom ta nufa. Kasancewar Daddy ya yi tafiya amma a ranar yake dawowa. Kan prayer mat ta tadda Momi tana reciting ɗin Zikir
glorious Quran sai da ta kai aya sannan ta ɗago ta kalli baby. Dear, har kin tashi? Yes mom, good morning. Morning dear. Why is your face like this? Mom, yunwa nake ji kuma masu aiki ba su gama breakfast ba. Kallon mamaki ita ma mommy ta yi mata. Yunwa? This early morning kuma? Jiya kin ci abinci sosai wajen dina. Ni dai gaskiya mom kamar na shekara ban ci komai ba, haka nake ji. Mom ƙura mata ido ta yi tana kallon ta. Some sign of pregnancy tare da ita kam miƙewa ta yi ta je wajen mini fridge da ke ɗakin mommy. Buɗewa ta yi ta ɗauki Hollandian yogurt ta kafa kai ta shanye kusan duka sannan ta maida ta ajiye duk abin da take yi a idon mommy. Gaban mommy faɗuwa ya fara yi. Baby na gama shan yogurt din ta fara haki kamar wacce ta yi gudu. A hankali ta zo ta zauna kusa da mommy tare da ɗora kanta kan gado. Ido mom ta zaro waje tare da ɗaura hannuwanta bisa kanta. Baby, what is wrong with you? Nothing. Sai a lokacin ta tuna cewa baby ba ta karɓi pad ba wannan watan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku, na lalace. I'm finished. Ɗagowa baby ta yi ta kalle ta. Mom, what is the matter? Mom ba ta amsa ba sai kuka take tana cewa Aslam, you have killed me. Ba kalar tambayan da baby ba ta yi wa mommy ba amma ba amsa sai kuka take. Ƙofar aka kwankwasa. Baba Asma'u ce ta shigo tana ganin mom na kuka. Hajiya, ashe sai yanzu ke ma kika gan abin da na gani. Wani sabon kuka ne ya kwabce wa mommy. Baba, na shiga uku. Ya Allah, what I have done? Wani irin mummunar kaddara ne haka? Aslam ya gama da Baba Asma'u ce ta yi mata alaman ta yi shiru. Cause of baby ready hankalinta ya tashi sai tambayar mommy take abin da ya faru amma shiru. Haka yasa ita ma ta rushe da kuka da ya fi nan mommy. Jawo ta mommy ta yi jikinta tana shafa bayanta. Stop crying. What friend ita ce ta rasu. Ɗagowa ta yi tana kallon mommy. Me yasa nake ta tambayan ki baki gaya min ba? Ta faɗa tana goge hawayen face ɗinta tare da na fuskar mommy. Stop crying, kin ji? Allah ya ji kanta. Kwantar da kanta kan cinyar mommy ta yi. Within few minutes bacci ya ɗauke ta. Kwantar da ita mommy ta koma falon ta. Baba Asma'u binta ta yi falon mommy. Kuka ta ci gaba da yi tana cewa ya Allah, why my kid? Ya Allah, show me the way out of his. Haba Hajiya, kada fa ki manta da kaddara. Duk abin da ya faru yana da dalili. Me dalilin da zai sa ɗana ya yi impregnating ɗin ƙanwarsa? Wayanta ta ɗauka za ta yi kira. Baba Asma'u ta kalli ta. Hajiya, don Allah kar ki kira kowa tukunna. Ki bar ni kawai in gaya wa Alhaji. Kwace wayan Baba ta yi. Ki yi haƙuri, in ya dawo ki yi masa wannan magana. Ya fi ƙarfin waya. Kuka mommy ta ci gaba da yi tana murza ƙafafunta a ƙasa kamar wata ƙaramar yarinya. Ina baby, ina ciki. 14 years old girl pregnant a gidana. Kuka mommy ta ci gaba da yi. Sai around 6 dad ya dawo inda baby ta ci abinci ya fi sau 5 kuma tana gama ci sai bacci. Mom kam ko ruwan kirki bata iya sha ba balle abinci. Baba Asma'u ta yi har ta gaji kan ta ci abinci. Dad na ganin mom hankalinsa ya tashi cause tana kwance duk fuskarta ya kumbura saboda kuka. Da sauri ya ƙarasa gurinta. My love, are you sick? Taba goshinta ya yi. Your temperature is high. Let me call the doctor, ya ce yana ɗaukan cellphone ɗinsa. A hankali mommy ta tura wayan daga hannun shi. Sabbin hawaye na zubo mata. Hankalin dad ne ya ƙara tashi. What is wrong my dear? Ɗan goge hawayenta ta yi. It is baby. Ta ƙara fashewa da kuka. What about her? Dad ya tambaye ta. She's what? She's pregnant. What? To bar mu dakata a nan sai Allah kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ka kasance da channel ɗin Maman Kaira ta koda yaushe. Kada ku manta yanda ba su mana subscribing ba su daure su mana subscribing sannan ku dinga danna mana alamar like ɗin nan. Mun gode.